wata tana daga cikin abubuwan da suke kalubalantar zaman lafiya din, amma me ayyakan rage za a fara ne tun ana yi 100 cikin 100 har ya zo ya rage ya koma bai fi 10 cikin 100 ba, amma su din ma ya kamata kowane kungiya a bita a jawo ta a je korafinsu. Wa'yansu ma suna bukatan sai an yi irin yadda aka yi wa 'yan boko haram, a yi wurin da za a ajiye su, a killace su, a koya musu sana'a, a yi musu abubuwa. Wato dai ana bukatan kuɗi da kula, amma ba wai kawai a ce a tura ma'aikata jami'ai da basu komai ba su je cikin gari su cikin daji su ta kashe jama'a a ciki. Mutane ke tsammani, jiya wani kwamandan su ma ke gaya mun, ya ce wallahi sai waye gari ko naira 5,000 bai da shi. Ai ka san ciyar da kansu da suke yi da abubuwan da suke ai ba tunda ba cikin gari suke shiga ba, kuma mutanen garin ne ake samun wasu ɓata gari da ke kai musu abubuwa, kaga komai za su saya shi za su sai shi double. Saboda haka ba ma kuɗi gare su ba, in ka gansu ga sunan sun rame, ga sunan wani ma daga slippers ko takalmin kirki bai da shi, ba wai wani kuɗi suke da shi ba, kuma suna son kwanciyar hankali. Duk kuɗin kai ba kwanciyar hankali ai kuɗin banza ne. Su kansu suna son a ajiye wannan makaman su samu kwanciyar hankali. Saboda haka ya rage gare mu da gwamnati a ga yadda za a iya wato shawo kansu, kuma canja musu ra'ayi game da abubuwan da suke ciki, wanda kuma abu ne wanda za a iya insha Allah. Ƙarni duk inda muka shiga wato muna ƙoƙarin buɗe ƙofa da su a samun amana, a aka musu malamai, aka musu likita da maganin dabbobi da sauransu. Wannan wato muna saduwa da su shi zai kawo a hankali muna jawo ra'ayinsu su dawo cikin jama'a. Wai mun shiga bane mun fita, kuma muna buɗe ƙofar neman amanar su a shiga cikin su a yi musu abin da ya kamata a yi, har kuma Allah ya kawo muna lokacin da abubuwa za su dawo daidai. Sannan kuma ba su kaɗai ba, kowace jiha yanzu ma muna tunanin mu je inda da yake fulani suke ana samun matsala da su, a yi musu irin wannan halin don su dawo. Abin da muke nema dai kawai haɗin wato taimako na hukuma. Wannan abin ba hukuma ba zai yi wa, wannan abin kuma babu taimakon jama'an cikin gari ba zai yi ba, domin wallahi haramun ne kawai ka ga mutum wai ka ga yanayin shi da kabilar shi ko wani addini shi ka fyaɗe shi. Wannan ai dabbanci ne bai, wannan addini ba addinin da ya da shi haka. Mutane su ba ɗaukan doka a hannunsu, su bari komai a bi shi da tsanaki da hanya yadda za a samu zaman lafiya a ƙasar nan insha Allah. Okay, to kana da lamba ta ko? To kai shi kenan za a text dokta zai maka ta alhamdulillah.